malfa mai waka ina waka sako na kana wazan iya amini ATO ka ban ganga mun ga ya musu mu barau zami inda layin su ya shirya mu ma layin mu ya shirya mata da mazan kanan dabo duka an yi shiri barau za a yi ku taho mu daulayi mu daulayi mu daulayi awal akushi masoyin kamaliya shi yace na yi waka awal akushi masoyi na maliya sai ka saka shi damanka a Kano dai dole ai canji a daulayi. Abun alaikum assalam wa rahmatullah. Malam barka da alhamdulillah. Masha Allah. Kan da mu sha amana barka da alhamdulillah. Me za a hada? Kan da bani kunin sa shayi. Me za a sa ne? Kunu za ka bani kunin sa. Biredi fa? Bani biredi ne gwargwaro. Masha Allah. Ya ga wurin na ka ba jama'a ya suka yi. Wallahi sun dan za ka sai yanayin kasuwar da take wallahi. ya Allah mai abun bani sai ka so zanai abin kirki bana dai a Kano barau zami ka yadda na yau abin kirki in san maki mu a Kano barau zami mu je market da kayan mu sai riba mu kai daki bana dai a Kano barau zami kalan mu ta dawa ya Allah mu zauna lau a baraki mu a Kano barau zami barau jibrin ya zama gwamna 2023 ya zama taki bana dai a Kano barau zami a San waye wannan ba? Na san waye. Wannan jibrin male kenan. Sanatan Kano ta Arewa. Wannan shine ya ba wa 'yan ƙungiyar mu ta masu shayi jari tallafi domin mu zo mu dogara da kafafun wannan bawan Allah. Da ba don wannan mutumin ba, da yanzu muna can a gida a kwance. Babu jari. Ina gida aka kira wani aka ba mu wannan jarin tallafi domin mu zo mu dogara da kafafun. Ai na ji labari gwamnatin jiha ta tallafa wa masu shayi. Mu je gwamnati wata gwamnati ko ta jiha ko ta wani bata taimaka mana ba. Wanda ya taimaka mana shine Barau. Kuma mu akan Barau sai inda karfin mu ya kare. Ji wakan barau ya ji kunna wakan barau kan ce. ga makara a motar hawan dole in kika zo an bar zaman daki bana dai a Kano barau zami barau ka zama yam canza gwarzo ne aka tafi wajen yaki mu a Kano barau zami barau jibrin mu je zaki bulldoza layin ka ne aiki bana dai a Kano barau zami idan layin su ya shirya mu ma layin mu ya shirya mu a Kano barau zami mu dai a Kano barau zami maliya mai abin kirki mai karfin da rike ta sai Allah in dai layin su ya shirya mu ma layin mu ya shirya bana dai a Kano barau zami in dai har tafiya ake buri su falke ne sanin hanya